Ina ya taɓa ka ne sosai? Me ya faru? Na taɓa ban labari Ya manta dai ne. ke dai ina yaro amma dai akwai Kana da me abubuwan da memorin da ka iya rike a tunawa. lokacin? Abin da na rike shine a lokacin da abin ya fara. An yi na farko a na biyu ne shine wanda ya tarwatsa komai. So lokacin da abin da ya fara ni dai kawai na san an ɓoye ni a ɗaki. Aka yi kusan kwana ɗaya ne ko biyu muna cikin ɗaki. Kwana ɗaya da yini ina gane. To sai aka fara kona gidaje har aka zo Wurin gidanku. wajen gidanmu. Sai wani ya zo ya fito da mu ya ce za mu shiga rijiya. Sai wani ya ce a in suka zo suka shigo gidan ma rijiyar ma dutsuna suke ɗauka suke jefawa. Sai ce kawai mu fita ta katanga mu shiga cikin gari. Muka tsallaka aka tsallaka da mu katanga muka shiga cikin gari. Da ni da wata kaka ta Hajiya Yalwa Allah. Ita ma ta katanga ta bi. Ita ma ta katangan ta bi. Muka to ba ita ta haife ni ba amma ita ta rike ka. So ta kama hannuna da wani ɗanta Baba Ɗanladi muka bi cikin gari. So an riga an ci mu da yaƙi. Okay, ba musulman duk ba su nan Hausa ba. Ai an gama. Sun fi yawa ne? Ai sun cinye garin da yaƙi. Babu wani saranda kawai. Kawai aka yi. Kuma suna bibbi ɗaɗɗai suna kashe mutane. Muka zo wani guri kawai muka gansu sun tare. Sai suka ce mata su wuce da yara. Ni sai na tsaya. Kuma ina tsammanin a lokacin ban fi shekara 10 ba ko 12 ba. 92. Ban fi shekara 10 ba. Sai to na ga ɗan hajjin ya tsaya ne ma sai na tsaya. Ita kuma ta wuce tana juyowa ta ganna na tsaya. Kawai ta sake dawo. Ta zuci kama nan. Tana ji tana gani ɗanta babba ne ba ta yi tafiya da shi ba. Ta ja ni ta fita da ita. A gabanmu suka fara musu aiki. Like kaf. Da adda. Suka kora mu. Muka tafi akwai dama rigimar akan wata sabuwar kasuwa ce. Akan kasuwa. To sai suka tara duk wanda duk 'yan zango maza da mata da manya suka tara su a kasuwa. A lokacin ba zan manta ba ita Hajiya Yalwa tana yin kuli-kuli. Kuma a kasuwa take kawa. Gida ake zuwa saya. So ko wani mutum da yake zuwa siyan kuli-kulin in ya zo zai tambaye ta irin tuwo da me da ake zuba a kwano suna zuwa su dauka su kai wa aladu. To ni na gane shi. Dan kataba ne. Mun zo kan wannan din sabuwar kasuwan kawai na gan shi ya zara wuka. Kawai ya ce shejiya ku ne kuna haifan masu gudun garin saboda ɗanta yana da rufin asiri. So kuma ya san shi, ya santa, ya san gidan da take, ya san yana ma zuwa ya sayo. Ya haka da wukan kamar zai caka mata, me ya zo zuciye shi sai ya juya kawai sai ya mare ta da shi. Ta yi ƙara ya ce wuce. Bai dai kyale ta, maybe ya tuna wannan. Kuma sai muka shiga cikin rababbun mutane na wannan mun duka mun yi kneel down. Kun yi saranda. To lokacin ba sojoji duk ba su zo ba yan sanda. Sai da aka yi kwana biyu ana yi. Ai da muka yi kneel down din ma fetur suka dauko. Suna ta watsawa, suna ta watsa mana. Suna ta watsawa ta ko'ina ta ko'ina. A lokacin da suke watsawan ne kawai sai muka fara ganin tiyagas. Pap suka fara guduwa.